Adam MTCN with my guys. Me, Babson D. Okay. Adam Yam Cisco Anity. Aspas. Okay, yeah. Adam MTCN. Na fito ku kauce ga ni na yi diran mikiya maganganun baki na nake fitarwa da kafiya dukan abin da ya farko na da karshen a duniya hakuri shine magani mu zauna zaman lafiya duniya budurwar wawa zaman ta sai ka iya fale fulkarin fada alkhairi babu hayaniya ilimi ne wani qur'ani wani kimiyya kala kala dalla dalla da baiwa koyi ka iya Allah ne ke bada basira baiwa ka zam ka iya Allah na ni na gode masoyana Allah na ni na gode masoyana. Rabbana ka taimake mu ka sa mu yi a lafiya sannan na shaida baka cika mutum ba a duniya sai in ka gwani ka iya har ka tara makiya a ne sani kai tazara da guntukiya. Na rasa dalilin da yasa wasu na hayaniya suna mana kallon yara kanana na kiriniya muka yi waka su ba haka bane na dariya amma ba su a juma ina gani abubuwan da za su bata rai maganganu suna fita ta bakunan da babu mai waɗansu suna ganin ba ma iya ba to ku sanya rai kwarai nufi na rabu ne idan ka kai da kai muna ta kokarin ko za a taimaka wa kai amma waɗansu na ta tunani sai su ba da suna bakin ciki da kai kamar su fara yanka kai ga ba su so su kalli ci gaban mu suna kau da kai ku ne yayi ka rabu ne yayi ni mene kai sannan bai wani waka rabu in ya baka bai gwani ne ko ina idan ka je a san da kai in ka iya ka huta wasu ba su son haka a kai sannan bakin wutan ciki nake batun ga kai ba ma hakan ba ma su barka ma ka je a san da kai mun san ku ayi yeah